A cikin wannan bidiyon zan nuna maka hanyoyi guda 4 wanda idan ka bi su za ka sa naira ka 5,000 ta zama naira 100,000 a cikin wata ɗaya. Ka gwada ɗaya daga cikin 4 hanyoyin nan da zan faɗa maka yanzu domin ka tabbatar. Kasuwanci mai saurin juyawa shine fast turnover business. Misali, saye da sayarwa na kayayyaki tare da saka riba 'yar kaɗan, kamar su kwai da kifi da kuma doya. Ruwa mai sanyi na naira 5,000 tare da kuma kankara. Ka gwada sayar da rake a cikin kwana 2, ina mai tabbatar maka za ka sha mamakin abin da na faɗa maka. Ka juya ribar ta koma sayar da lemu da kuma kwai da safe. Wannan yana buƙatar jajircewa a wajen kasuwa ko ƙarin hankali wajen ciniki da ajiyar riba. Misali number 2, digital business. Kasuwa ta intanet, misali Fiverr ko Upwork. Online freelance idan kana da skill kamar fassarar harshen Turanci zuwa Hausa, zane ko kuma rubutu. Facebook page monetization. Ka fara wallafa abubuwa da ke da jan hankalin jama'a, labarai masu tausayi, nishadi ko darasi. Ka ɗora bidiyo bayan followers sun kai 5,000 da 5,000 data za ka iya zarce naira 100,000 a cikin wata ɗaya. Misali number 3, saye da sayarwa, mini importation ko local resale. Ka gwada sayan kayan naira 5,000 a kasuwa kamar sabulu, turaruwa, turare, dankwali masu kyau ko tide. Ka sayar da su cikin WhatsApp group ko ɗorawa a status. Da kuma wani misali under number 3, ribar da ka samu sai ka duba wani abin angogo suke bukata a wannan lokacin sai ka fara misali kana sayarwa. Ina mai tabbatar maka idan kai amfani da su za ka samu riba sama da tunaninka. Misali, ka sayi ɗan kwali guda 5 akan naira 2,000, ka sayar da kowane akan naira 1,500, ka kuɗinka za su kama naira 7,500. Ka fara juya ribar zuwa sabon kaya. Ina mai tabbatar maka wannan 100,000 za ka samu. Misalin number 4, YouTube channel da wayar salula. Ka fara ɗora gido masu ban sha'awa ko ilmantarwa da wayarka. Misali, koyar da ɗinki, girki, gajerun darussa. An iya samun riba fiye da naira 100,000 bayan ka gama cika sharuɗna. 1,000 subscribers ko 1,000 watching hours, musamman idan ka keɓe da Hausa content. Ga muhimman abubuwan da za su taimaka maka. Na farko shine ka sunduma sosai, kar ka ja baya har sai ka yi nasara. Kada ka cinye ribar ka sai ka zuba su a kasuwa ko revest. Zaɓi guda, kar ka rika tsalle daga wancan zuwa wancan. Ka tallata amfani da WhatsApp group, Facebook, TikTok ko kuma YouTube channel ɗinka. Idan kana so zan iya tsara maka dangane da irin abin da kake iya yi. Ka dinga mana subscribing da alamar ƙararrawa domin ɗora za ka sani. Shin kana son in faɗa maka yadda za ka yi amfani da naira 1,000 ka samu naira 100,000 a wata ɗaya? Ka yi min comment da